domin ku so a yau ta jani a zuciya ta taimin rauni. Waye tuno a soyayyarsa ko in ce a bar sogunsa a lokacin da ya yi rashinsa a yi zuciya da rudugunsa. A baya rai rashin zafi na mai haska ko ina kalbina, kaunar take ta zama ruhina ba na suwa idan na tunana. Soyayya ta zama halitta mai zagaye jini har hanta, na samu kai jiki ba wauta, na samu faɗi mayar hauta. Tauraruwa cikin taurari masoyiya ta ba ta fari, da santa ne